Bincike ya nuna cewa bakaken 'yan mata su suka fi kyau a faɗin duniya. Hakanan kuma dogayen 'yan mata farara su suka fi iya soyayya da kuma fara'a ga al'umma. Hakanan kuma gajerun 'yan mata akwai su da yanga, akwai su da mita, akwai su da iya yi a fagen soyayya. Musamman kuma a fagen tafiya kasa suke kallo ba sama ba. Domin jin cikakkun wannan bayanan kasance da mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen ta. Mun gode. Masu kallo barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Buba Lawan. Kamar yadda muka ce muku a farkon bidiyon nan, bakaken 'yan mata su suka fi kyau sakamakon wasu 'yan dalilai da kuma bincike da muka yi. Idan ka lura ɗan uwa, idan ka zanna kana kallon bakar mace wadda ake kiransu da black beauty ko kuma pure black, to gaskiya su idan ka kure musu kallo ba za ka iya taɓa kallon wani muni daga gare su ba. Amma farar mace idan ka kure mata kallo ba Allah, kai kanka sai ka ji wani iri, za ka ga kawai ashe farin nan ne dai dan mamaye duk wani munin. Idan ka lura ba muka ce duka bane munana, amma mafi kyau dai bakaken da suka fi yawa za mu ce, kyawawan za mu ce. Hakanan kuma idan ka lura ba a taba ce maka white beauty ba, sai da a ce maka black beauty. Kaga anan kuma idan ka je yankin bakake ko Africa ko America, black Americas da zai sauransu, za ka ga kyawawan bakake ne. To kaga kenan inda binciken namu kenan ya yawaita kuma muka tattaro muka ce da wannan bayani namu. Hakanan kuma idan aka ce maka doguwar mace ne fara, to ko ba komai dai tana cika ido, ba lallai bane sai ta wannan fara'a ko wannan murmushin ba za ka gane. Wani lokacin ma fara'anta kawai ma ya kai ga ce kana son ta ko makamancin haka. Hakanan kuma idan muka duba ɗayan bangaren, idan aka ce maka guntuwar mace ko guntun namiji, to ba sai an gaya maka ba, kai kanka dai ka san ya yake kuma ka san ya yake gudanar da al'amuransa. Akwai sa da iya yi, akwai su kuma da yanga. Hakanan kuma fannin matan ma akwai su da yanga, akwai su da iya yi da dai makamancin haka. Ina ga iya nan ma dai idan muka siya ya wadata. Ga wanda ba su danna mana subscribing ba, da su taimaka danna mana subscribing domin su ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Mun gode.